So assalamu alaikum ƴan uwa, barkanku da zuwa Yayya TV. Kamar yadda kuka sani, bidiyo mu ne zai muku bayani ne akan yadda zaka mayar da wayarka ta koma iPhone, wayarka ta Android ta wayarka ta Android ta koma iPhone. So ya zaka yi ka fara mayar da wayarka ta Android ta koma iPhone? Da farko dai zaka je cikin Play Store ne, kai tsaye a wayanka zaka je cikin Play Store. Idan ka je cikin Play Store sai ka danna wajen da aka rubuta searching kamar haka. Idan ka danna sai ka zo ka rubuta musu iPhone. Idan ka rubuta musu iPhone, idan ka rubuta iPhone sai ka sa launcher. Idan ka sa iPhone launcher sai ka zo na farkon nan, shi za ka installing na farkon nan. Idan ka yi installing, so da yake ni na riga da na yi installing, idan ka yi installing na shi sai ka zo ka danna open. Idan ka danna open, gashi nan zai kawo ka fuskan waya kamar haka, sai ka ɗan tsaya kamar na mintuna 5 haka. Idan ka tsaya kamar na mintuna 5 haka, yawwa gashi nan yana ma satin, za ka gani. Bari ya gama yi mana satin, subhanallah. Kun gani, gashi nan fuska kala kala, fuskan da ranka yake so anan zaka daura fuskan wayanka. Gashi nan gaba daya wanda ranka yake so zaka daura fuskan wayanka. So anan dai jama'a, mu bari mu duba zabin mu je mu daura a fuskan wayan mu yadda za ka mayar da wayanka ta koma iPhone normal. So bari mu duba zabin mu je mu daura a fuskan. So a gani na ni wannan barin gwada daura wannan, barin daura wannan. So jama'a za mu dan jira, idan muka daura sai mu dan jira shi, sai mu danna alo again, sai mu sake danna alo. Idan muka danna alo sai mu dan jira shi haka, kun gane nan wajen a haka za ku bar shi a buɗe nan, sai mu danna alo access. Idan muka danna alo access sai mu buɗe nan wajen kamar haka. Idan muka buɗe sai mu yi haka again, alo access. Idan muka danna, gashi nan zai kama na find and choose iPhone launcher. Anan sai ka iPhone launcher ka kaga a kashe ne, sai ka kunna shi kamar haka, sai ka yi alo. Idan ka yi alo na shi, shikenan. So yanzu ka gani gaba da abin da zai nuna ma kenan iPhone launcher ka haka cikin wayanka zai kuma, ka gani. Sai ka danna get started. Idan ka danna get started sai ka dan jira ya dan yi abin nan staging, yanda zai fara yi kenan. Za ka dan jira shi, bari mu dan jira ya dan gama mana setting. So kun ga control center, notification center, kun gani zai ce mana me, kun gani. So yanzu kun ga yanda wayan ya koma, yanzu ya koma komai nashi normal. So a haka za mu yi amfani da shi dai, kun gane jama'a, yanda za ku mayar da wayanku ta iPhone kenan, wayanku ta Android ta koma iPhone. Mun gode, naku Yayya TV.